Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon. Sunana Abba Gaye. Yau zan nuna muku yadda zaka dinga yin editing na bidiyo mai kyau a cikin wayarka. Shin kana so ka dinga canza background na bidiyonka? Shin kana so ka dinga ɗaga muryanka ko da ka ɗauki muryanka yayi ƙasa? Ka dinga ɗaga shi yanda bolin ɗin zai fito sosai. To idan kana so ka yi wannan abubuwan da ma sauran wasu abubuwa, in ka biyo ni a cikin wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka dinga gyara bidiyon ka yadda zai yi kyau sosai. Bari mu shiga cikin bidiyon kai tsaye ku ga yadda ake editing ɗin. Da farko dai za ka shiga cikin Play Store ka sauke wannan application ɗin, kaga sunan shi nan. In ka shiga ka sauke shi, to sai ka shige shi kamar haka. Idan hoto ne za ka gyara nan, idan bidiyo ne nan gurin, to ni misali bidiyo ne zan gyara. Sai in taɓa nan, sai ka zaɓo hoton da kake so ka sa shi a matsayin background. Kamar yanzu misali na zaɓi wannan hoton haka, sai ka taɓa nan haka, kaga ya kawo maka haka, sai ka taɓa nan haka, sai ka taɓa nan haka. To sai ka taɓa nan gurin ka ƙara mai tsawo haka, ƙara ma hoton tsawo. Nan gurin shi ne za ka ɗauko wani bidiyon haka, sai ka ɗauko kaman bidiyon da ka ɗauka da koren kyalle a bayanka, sai ka ɗauko shi haka. Amma shi wannan sai da koren kyalle, sai ka ɗauka da koren kyalle, sa'annan za ka iya canza background. Sai ka ja shi haka, nan gurin ɗin nan shi ne za ka taɓa. Idan ka taɓa shi haka, to kaga ya riga ya fita. Sai ka ja nan haka ka gyaggyara shi haka yanda zai fito sosai. To yanzu misali haka ka gama, sai ka taɓa nan haka, kaga background ɗin ya fita. Sai ka taɓa nan haka. Kamar idan kana so ka gyara murya haka, ya zamana muryanka ya fito sosai, ko da a ce muryanka ya yi ƙasa, ba bolin sosai, za ka iya ka ƙara bolin. Kamar yanzu misali sai ka taɓa kan bidiyon haka, in ka taɓa shi za ka ga nan gurin bolin ɗin nan, sai ka taɓa gurin bolin haka, sai nan ne za ka ƙara ko ka rage. Yanzu bari in ƙara ku ji. Baki kaɗai kike zaune a gidan nan daga kai sai ƴaƴanki ba ƴan raini hankali. Sai ni zan bari a yi min kishiya. To kamar yanzu ka ƙara bolin ɗin, idan kuma za a ƙara ma bidiyon sauri haka, nan ne za ka taɓa haka, za ka iya ka ja shi haka yanda zai yi sauri. Kaga ya yi sauri sosai. To idan kuma nan idan za ka iya kuma ka gyara haka, idan irin wannan kake so haka. Misali idan kuma za ka ɗauko wani bidiyon haka, kana so ka ƙara sa shi a cikin background ɗin naka, sai ka taɓa nan haka, sai ka taɓa nan, sai ka zaɓo bidiyon. Kaga yanzu idan ka taɓa kan shi haka, sai ka taɓa wajen almakashin nan, kaga sun nan ne gurin da za ka ɗan rage shi haka, sai ka zaɓi dai
sai ka yanko gurin da kake da bukata. To idan ka zaɓo ka yanko gurin sai ka taɓa nan haka, sai ka taɓa nan, kaga bidiyon ya ragu. Idan ma kaga ka cika yanko shi da yawa sai ka ƙara ragewa. Idan ka taɓa shi kaga kamar yanzu ina so in rage daga daidai nan gurin haka, sai ka taɓa nan haka za a ga ya yanke. Kaga in wannan za ka cire, in wannan to sai ka zaɓi wanda kake so ka cire, da ka taɓa shi sai ka taɓa delete, ka cire shi haka. Kamar bidiyon da ka ɗauko shi kana so ka sa shi a background, in ka taɓa bidiyon haka, in ka ɗan tattaɓa shi kamar haka, ka ɗan tattaɓa shi, za ka ga nuno maka wannan shafin. To wannan shafin duk guri ne wanda zaka ƙara ma bidiyon ka kyau. Amma yanzu bari in ɗan tattaɓa wayannan abun ka ga yanda abun nan ɗin yake. Sai ka zaɓi wanda kaga yayi maka, sai ka taɓa nan gurin. In ka zaɓa sai ka taɓa nan haka. Kamar kuma idan kana so ka gyara bidiyon yayi kyau sosai, in ka taɓa nan haka sai ka taɓa nan. Nan ne gurin da zaka gyaggyara bidiyon. Duk gurin da zaka sassaita shi ne haka, inda zaka gyaggyara shi yanda zai yi kyau. Wannan ba zai yi ba shi sai ka tsallake shi. Wayannan sauran su ne zaka yi amfani da su, zaka jajja shi yanda kake so ka gyaggyara shi. Yanzu misali ka gama gyaggyarawa, ka caccanza, ka gyaggyara shi yanda kake so ka ga ya kasance, sai ka taɓa nan haka. Idan kana so kuma ka dinga caccanza murya haka, ka sa muryoyi kala daban-daban, nan ne zaka taɓa. In ka taɓa shi, wayannan duk muryoyi ne wanda zaka caccanza. Kaga yanzu na sa wannan. Nan dai kala-kala wanda in ka zaɓa za ka iya amfani da shi. Idan kuma ba bidiyon da ka sa shi a background ba ne, nan ne za ka taɓa haka. In ka taɓa shi za a gan su kala daban-daban. Amma wannan ɗinnan layi ɗayan nan shine kawai suka ba da dama za ka yi amfani da shi. Amma wayannan da ka taɓa su, kaga abin da zai nuna maka. Nan gurin haka, in ka taɓa shi kaga abin da zai nuna maka. Idan kuma waƙa ne kake so ka ɗauko, nan ne za ka taɓa haka, sai ka zaɓo waƙan. Idan kuma kana so ne ka ɗauki muryanka haka, maganar da za ka yi a cikin bidiyon, sai ka taɓa nan recording ɗin nan. Don ni ba recording ne zan yi ba, waƙa ne zan ɗauko. Sai ka taɓa nan haka, sai ka zaɓo waƙan.
har yanzu ka zaɓo ka ɗauko waƙan. In kana so ka rage waƙan za ka taɓa nan haka sai ka taɓa wajen nan ɗin nan. In ka taɓa nan gurin haka, idan na wannan za ka cire, idan kuma wannan ne ga wajen deleting sai ka taɓa shi haka ka cire shi, ka yanke iya gurin da ba ka so. Da sauran dai wasu abubuwa da dama wanda in kana so ka yi editing duk za ka gyaggyara shi. Wayannan duk kayan editing ne wanda za ka yi a cikin application ɗin. Amma shi na wannan na canza background ɗin nan, shi sai ka ɗauka da koren kyalle shine za ka iya canza background. Idan kana son wanda ba sai ka ɗauka da koren kyalle ba, in ka shiga cikin channel ɗina mai suna Abba Gaye, za ga wanda ba sai ka ɗauka da koren kyalle ba, ko a ina ka ɗauki bidiyo za ka iya ka canza mai background. Za ga bidiyon da na yi wanda ake canza background a ko ina ka ɗauki bidiyo, ba sai ka ɗauka da koren kyalle ba. Ina fatan ka ji daɗin wannan bidiyon. To da Allah idan kai farkon shigowa wannan channel ɗin ne, da Allah ka danna subscribe, sa'annan ka danna ƙararrawa, inda da zarar na ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Ni ne naku Abba Gaye. Na bar ku lafiya sai mun haɗu a cikin wani sabon bidiyon.